yadda yake dariyar ta bara ba da dariya take bibihin ki shi sa da yadda yake laifin maganar iya na nema alfarma na nema alfarma abinda da yake haƙuri na yi da dama abinda da yake haƙuri na yi da dama a gode sosai Harbe musu bigara Allah, ko wani bai yaro shi ne, ɓangare sosai, hai, shi ne, ɓangare sosai. Sarki berhama, na yi godiya bari ka sarki berhama.